السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. رواه مسلم في صحيح. an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah baya dubi zuwa ga surorinku da kuɗinku sai dai yana duba wa zuwa ga zukatanku da kuma ayyukanku. Wannan hadisi yana nuna mana cewa duk abin da mutum zai aikata ya samu ya kyautata niyyarsa ya yi kuma koyi da shari'a na musulunci. Haƙiƙa kyawun halitta ko duri da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba abu ne da zai ruɗe ka ba ko kuma ka yi tunanin hakan zai hana a saka a wuta ko a yi maka azaba a cikin kabari ko makamancin haka. A'a lalle Allah subhanahu ta'ala baya duba wannan, yayi ne don ya jarrabe ka ya kalla me zaka gudanar, shin zaka gode ne ko zaka butulce. Kuɗi da Allah subhanahu ta'ala ya baka a ga zaka gode ko zaka butulce. Zaka ce alhamdulillah, da ka yi aiki da gabanka da zai nuna cewar kana neman yardan Allah subhanahu ta'ala da wannan kuɗi da yama, ko kuma za ka yi alfahari da nuna ka isa. Lalle abin da Allah subhanahu ta'ala yake dubi zuwa gare shi shine zuciyarmu mai muka kudurce na kyawawan ayyuka, mai muka kudurce na munana, sannan ayyukanmu kuma shi yake ƙara tabbatar da abin da ke cikin zuciyarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk wanda ya yi nuni ga wani alheri yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata.